Ƙabilar Zuru ta kasance ƙabila ce wacce ta kafu fiye da shekaru 1000 da suka gabata, kamar yadda masana tarihi suka bayyana. Ƙabilar dai asalinta tana garin Zuru ne a jihar Kebbi. Ƙabilar ta kasance ƙabila wacce take da tsare-tsare na al'adu daban-daban domin haɗa kan al'umma kamar yadda suka gada kaka da kakanni. Al'ummomin Zuru dai sun kasance suna gudanar da shagulgula na al'ada duk shekara domin tunawa da irin al'adu da kuma nuna wa matasa masu tasowa irin al'adun da suka gada kaka da kakanni. Akwai sanannen bikin al'adar na Ohola da aka saba yi duk shekara, inda maza da mata da kuma dukkan 'yan asalin kabilar ta Zuru da ke sassa daban-daban na faɗin duniya kan taru a asalin garin Zuru domin gudanar da wannan shagulgula na al'adu tare da raye-raye da kaɗe-kaɗe iri daban-daban. Jama'a game da kawo wannan yanzu ana kawo wannan buki kai tsaye a NTA National, kuma suna nuna shi NTA kai tsaye da kuma nuna irin ɗimbin al'adu da Allah ya huwa cewa wannan kabila ta Zuru. Haka zalika wannan shekarar ma an gudanar da wannan biki na Ohola da ya nuna irin ɗimbin al'adu da kabilar ta Zuru ke da shi, wanda ya kunshi maza da mata, inda suka gudanar da kaɗe-kaɗe da raye-raye tare da wasu abubuwa da ya jibanci al'adunsu daban-daban. Dama dai kabilar ta Zuru ta kasance kabila ce wacce ta yi suna ainin ta fuskar tsare-tsare iri daban-daban na bikin al'adu, ta yadda al'umma kan kai ziyara a garin Zuru domin yawon bude ido da kuma ganewa idanunsu irin ɗimbin al'adu da Allah ya huwa cewa kabilar ta Zuru. Janar Sani Sami mai murabus shine mai martaba sarkin Zuru na yanzu, ya kasance jagora wajen asasa tare da ɗabbaka ɗimbin al'adu da kabilar ta Zuru ke da shi, musamman ma bikin na Ohola. Sa'ilin bikin na Ohola dai a wannan shekarar an ga yadda dimbin bangarori daban-daban da ke cikin kabilun ta Zuru su gudanar da raye-raye iri daban-daban na al'ada. Baya ga haka an ga yadda wasu bangarori na Zuru din suka nuna irin wasu al'adu da suke tun kaka da kakanni, kama daga nika na dutse wanda ake yi domin nunawa matasa masu tasowa su ga irin al'adu da suke da shi. Bugu da ƙari, a garin na Zuru akwai wurin ibada na masu addinin gargajiya inda ake zuwa domin yin addu'o'i da neman biyan bukata a game da bukatu da mutum ke da shi. Wannan wuri dai wanda ake kira kududdufin girmace wuri ne wanda ke da korama, inda akwai ɗimbin kadoji wanda aka yi amannan cewa waɗannan kadoji 'ya'ya ne na girmace, inda ake zuwa domin yin addu'o'i domin neman biyan bukata. Bisa al'ada dai wannan wuri idan za a shige shi wuri ne wanda ke buƙatar ganin bako ya tuɓe kayansa, ya cire dukkan wani abu nasa, illa ya bar wasu sutura da ke jikinsa domin shiga ya yi addu'o'i. Idan kuma mutum ya yi addu'o'i yakan ɗiba ruwan wannan ƙoraba ya yafa a jikinsa, wanda suke amannan cewa kamar yadda al'ummar musulmi ke yin amfani da ruwan zamzam, haka su ma suka yi amannan cewa wannan ruwa na wannan kududdufi yana da albarka, kamar yadda masu kula da wurin na girmace suka bayyana. Sai dai kuma an bayyana cewa dukkan wanda ya tafi wannan wuri ya yi addu'a, akwai buƙatar idan addu'ansa ta biya ya kai rago ko akuya ko kuma kaza domin yankawa kadoji da suke wurin, wanda hakan ke nuna cewa tukwici ne na biyan buƙata akan addu'o'in da mutum ya yi. Sabanin haka kuwa mutum idan har bai yi hakan ba, to shakka zai rinka fuskantar matsaloli a rayuwarsa tare da yin mugayen mafarke-mafarke daban-daban, kamar yadda jagorori masu addinin gargajiya da ke wannan wuri suka bayyana. Injiniya Zubairu Danjuma shine wakilin Zuru na Kaduna, ya bayyana irin yadda wannan biki na al'adar Ohola ke da shi da kuma muhimmancinsa. Ko da ƙari ya ce biki ne wanda ake yi domin haɗa kan dukkanin kabilar Zuru da ke sassa daban-daban na faɗin duniya. Wannan kokarin da ake yi mai martaba yake yi saboda ya bunƙasa al'adunmu na gargajiya, kuma yau ina farin ciki sosai ba don komai ba irin ganin mutane da suka halarci wannan wurin. An dade ana Ohola amma ba mu ga Oholan da ya tara jama'a irin wannan ba. Kazalika wasu daga cikin 'yan kabilar Zuru da aka zanta da su sun bayyana matukar farin cikin su tattare da irin wannan biki na al'ada da ake shiryawa duk shekara na Ohola. Wallahi tallahi sai godiya wurin Ubangiji, an gode an kara kuma godiya, alhamdulillahi. So faɗa shi ne alhamdulillah, haɗin kai mana da shi, amma Allah ya ƙara haɗa kawunanmu.
za a iya cewa kabilar Zuru dai ta yi suna matuƙa a Najeriya ta fuskar manya-manyan mutane waɗanda suke aikin soji da aka yi amannan cewa su ne suka fi yawan janar-janar a faɗin rundunonin soji na faɗin Najeriya da la'akari da yadda suka daɗe a ɓangaren da ya jibanci tsaro. Muhammadu Sani Sami mun ayaba ayyukan girma.